Martanin Datta As-Salafi zuwa Ali Nuhu. Kamar yadda BBC Hausa suka haɗa rahoton jarumi Ali Nuhu yana tunatar da gwamnatin Najeriya game da gina masa sinima, har yake cewa bai ga dalilin da yasa ba za a gina ba. Jama'a, idan kun tuna wa'adin farko na mulkin shugaba Buhari, aka yi yunkurin gina katafaren gidan sinima a birnin Kano da kuɗin gwamnatin tarayya domin a faɗaɗa harkar wasan kwaikwayo da sauran mu'amala mai kama da haka. A lokacin an tafka muhawara sosai, mun fito tare da malamai muka kalubalanci yunkurin saboda illolin da yake tattare da shi ya fi alherinsa. A ɗaya ɓangare, bara gurbin malamai 'yan boko aƙida da karuwai da duk wasu nau'i na mutanen banza suka goyi bayan gina sinimar da ƙarshe Allah ya kunyata su. Shekara 3 kenan zuwa 4 yanzu da faruwar wannan abin, sai gashi Ali Nuhu ya sake taso da batun. A cikin 'yan Hausa fim, Ali Nuhu yana daga cikin waɗanda suke burge ni. A shekarun baya da nake kallon Hausa fim, ina kyautata masa zato domin ba jahili ba ne. Malam Ali, shekarunka sun fara nisa. Na ji hiran da aka yi da kai kwanakin baya can a BBC Hausa, kana cewa nan da wasu shekaru kaɗan kana fatan ka samu jika, wato 'yarka ta kai aure za ka aurar da ita. Duk abin da kake nema a duniya na rufin asiri Allah ya baka. Abin da ya rage maka a yanzu shine neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Ali Nuhu, idan ka goyi bayan gina sinima, baka san girman barnan da za ta haifar ba, domin ba shakka za a mayar da sinimar gurin cin kasuwa da dandali na manyan ƙungiyoyin 'yan luwaɗi, maɗigo da mazinata. Hakan ma babu sinimar yaya aka ƙare, ballantana an gina cibiyar da za ta haɗa kowane irin ɗan iska da ya iska marasa kunya. Ya kamata ka yi tunani, ka tuna da mutuwa Malam Ali, Allah rufa asiri.